An haifi Hazal Subashi a ranar 2 ga watan Mayu na shekarar 1996 a garin Izmir na ƙasar Turkiyya. Tana da tsayin mita 1.66. Ta samu yin digirinta a fannin halayyar zamantakewa da kuma tallace-tallace a Jami'ar Izmir ta tsimi da tanadi. Ta yi takarar sarauniyar kyau ta ƙasar Turkiyya a shekarar 2015 har ta zo ta 3. Daga nan ne fa ta fara koyon darasin wasan kwaikwayo, har gidan talabijin na TRT ya sata a matsayin babbar jaruma a shirin nan babban mai farin jini na Adini Sonkoy, wanda aka fi sani da Tarkon Ƙauna, tare da Erkan Merek wato Omer. Hazal Subashi bata kuma tsaya a nan ba, ta kuma taka rawa a matsayin mataimakiyar jaruma a cikin shirin nan mai dogon zango na Halka. Ta fito a matsayin Bahar. Tauraruwarta ta ƙara haskawa sosai a lokacin da ta fito a shirin Show TV mai farin jini a ƙasar Turkiyya da ake kira Çukur. A nan ga jerin fina-finan Hazal Subashi kamar haka. A shekarar 2016 zuwa 18 ta fito a shirin Adini Sonkoy a matsayin Zihra kuma babbar jaruma. A shekarar 2018 kuwa ta fito a fim ɗin Bir Umut Yatar a matsayin Elif Özkan Karabey, ta taka rawar mataimakiyar babbar jaruma. Haka a shekarar 2019 ta fito a shirin fim ɗin Halka, inda ta taka matsayin Bahar Berkes kuma a matsayin mataimakiyar babbar jaruma. A dai wannan shekara ta 2019 ta yi shirin fim ɗin Çukur, ta fito a matsayin Neher, inda ta taka rawar tauraruwa mai walƙiya. Kyaututtukanta. A shekarar 2015 ne ta yi takarar sarauniyar kyau ta ƙasar Turkiyya, inda ta zo ta 3. Haka a shekarar 2018 ta karɓi kyautar mafi ƙayatarwa a shirin talabijin, inda ta zo gwarzuwar jaruma. Ku kasance da Sha Kallo don ganin wani tauraro na gaba da zai zo muku.